ku ga manya-manyan jarumai na Kannywood guda 10 wanda suka fi duk sauran jaruman kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Kafin mu kai ga haka, dan uwa ka danna mana alamar liking a bidiyon nan, sannan kuma ka danna mana alamar subscribe saboda samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mutum na farko shine jarumi Ali Nuhu. Ali Nuhu da jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma darakta ne a cikin masana'antar. Sannan kuma Ali Nuhu yana taka rawan gani a Kannywood. Bayan taka rawan gani da yake a Kannywood, sannan kuma shi yana taka rawan gani a masana'antar Nollywood wanda take kudancin kasar nan. Bayan da haka, Ali Nuhu ambassador ne na kamfanonuwa akalla guda 7 wanda suka hada da Glo, Omo, Samsung da dai sauransu. A dalilin haka ne Ali Nuhu ya kasance na ɗaya a cikin, ko kuma zan ce ya fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Na biyu kuma shine Adam A. Zango, wanda shi kuma mawaki ne sannan kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Kuma shi ma jarumi Adam A. Zango yana da masoya da yawan gaske, sannan kuma ambassador ne shi ma na kamfanin MTN a shekarar 2016. Sannan ya wallafa wata manufa a shafinsa na Instagram cewa ya daina harkan fim, amma daga makusantansa sun ce wannan ya yi amai ya lashe, saboda shi ma Adam A. Zango ya yi fina-finai sama da 100 wanda suka hada da Gwaska, Basaja da dai sauransu. A hakan ne yasa ya zama na biyu daga cikin masu kudin Kannywood. Na uku a cikin wannan jerin shine Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da Rarara. Mawaki ne wanda yake da kusanci da manya-manyan kasan nan. Shine aka ba ma daraktan mawaka a lokacin neman yakin shugaban kasa Buhari a shekara ta 2019. Hakan ne yasa yake na uku a cikin wannan jerin. Na hudu shine Nura M Inuwa, shi kuma mawaki ne a bangaren soyayya, sannan kuma yana fitar da waƙoƙi da yawan gaske a kowace shekara. Hakan ne yasa yake na hudu a cikin wannan jeri. Sannan kuma ta biyar ita ce Halima a Titi, sannan kuma ita ce ta farko a cikin mata, kuma ita ce ta 5 a cikin masana'antar Kannywood waɗanda suka fi kowa ya kuɗi. Na shida shine jarumi Sani Danja. Sani Danja dai mawakin siyasa ne, sannan kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Yana da babban katafarin gida a birnin tarayya da ke Abuja. Hakan ne yasa ya zo na 6. Sadiq Sani Sadiq, wanda aka fi sani da Dantani, yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wanda ya fi kowa iya kulliya a cikin jaruman Kannywood. Hakan ne yasa yake na 7 a cikin wannan jerin. Nafisa Abdullahi ita ce ta zo ta 8, sannan kuma a cikin mata wanda suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Sai kuma na 9 Hadiza Gabon, cikin jaruman da suke son gani sun taimaka ma al'umma. Ita ce ta zo ta 9 a wannan jerin. To ta 10 a cikin wannan ita ce Aisha Aliyu Tsamiya, wanda ita ce ta zo na 10 a cikin wannan jerin. Yan uwa ku kasance tare da mu.